أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. To gashinan cikin darasin da ya wuce mun yi bayani akan hadisin Sayyidina Ka'ab ibn Malik, wanda ya rawaito kissansa lokacin da aka fita yaƙin Tabuka, aka bar shi a baya har aka je aka yi yaƙi aka koma. Kuma mun faɗa cewa shi da waɗansu mutane guda uku ne cikin muminai aka bar su a baya. Sauran mutanen da aka bar su a baya ko munafukai ko kuma waɗanda suke da uzuri, amma mutanen da ba su da uzuri kasala ce kawai ta hana su fita, su uku ne cikinsu har da Sayyidina Ka'ab ibn Malik. Kuma mun bi labarin har muka iso lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya koma daga yaƙin Tabuka, ya iso Madina. To kuma muka ce Annabi sallallahu alaihi wasallama cikin sunnarsa, in ya dawo daga tafiya baya farawa ga iyalansa, a'a, farko ma baya zuwa da daddare, da rana yake zuwa. Kuma baya farawa da zuwa gida sai ya iso masallaci, ya yi raka'a biyu, ya zauna, ya fara karɓan ziyara daga sahabbai, daga masu tambayoyi yana ba su amsa, daga masu neman taimako yana taimaka musu, haka kafin ya shiga gida. To falamma fa'ala zalika, da Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi raka'a biyun ya zauna a masallaci, ja'ahu al-mukhallafuna ya'taziruna ilayhi, wa'inda aka bari a baya sun zo suna fadan hanzarin da ya hana su, dalilin da ya hana su fitowa yaki. Wa yahlifuna lahu, wasu har suna rantsuwa cewa wallahi ga abin da ya hana mu fita yaki. Wa kanu bid'an wa 80 rajulan, kuma mutanen da basu fita yaki ba mutane 80 da wani abu. Faqabila minhum alaniyatahum, to ya karba uzrin su wanda suka bayyana. Wa baya'ahum, kuma ya musu mubaya'a akan za su ci gaba da ayyukan musulunci. Wastaghfara lahum, kuma ya nemi gafara a gare su, tunda su sun ce ga uzurinsu, shi bai shiga cikin zukatansu ya kalli abin da ya hana su ba, amma abin da suka faɗa da harshensu ya karɓa. Wa wakala sara'irhum ila Allah ta'ala, amma lamarin gaskiyar lamarinsu ya bari ga Allah, inda gaske suke to shikenan. Annabi ya nema musu gafara kuma ya karɓi hanzarinsu, in kuma ƙarya ne suka yi to kuma sai su da Allah. Saboda kai ce wa wakala sara'irahum ila Allah ta'ala hatta ji'tu, sai Sayyidina Ka'ab ibn Malik yace har nima na iso. To falamma sallamtu, da nai gaisuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallama, tabassama tabassumal mughdabi, yayi murmushin mutum mai fushi, wato wani murmushin da za a yi daga gani ma za ka gane cewa mai shi din ba cikin farin ciki yake ba, a'a, a cikin fushi yake. Saboda Sayyidina Ka'ab ibn Malik yana daga cikin manyan sahabbai wanda bai dace da irin da yin haka ba, bai dace a ce za a fito yaƙi shi kuma ya zauna a baya ba. Saboda haka ire-iren waɗannan manyan mutane ko kuskure kaɗan suka yi ma za a yi musu wato zargi, balle zama barin fita yaƙi yana daga cikin manyan laifuffuka ne. Saboda haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, duk da ya masa murmushi ma murmushin da za a gane cewa wato akwai fushi a ciki. Summa qala ta'ala, sai manzo Allah ya ce masa zo. Faji'tu amshi, sai na nufo shi ina tafiya. Hatta jalastu bayna yadayhi, har na zauna a gabansa sallallahu alaihi wasallam. Faqala li ma khallafaka, sai ya ce mun, Ka'abu, me yasa baka fito yaki ba tare da mu ba?
alam takun qad ibta'ta zahraka shin baka sayo dabbar da zaka hawo ka fito yaki da ita bane qala qultu ya rasulullah inni wallahi law jalastu inda ghayrika min ahli ad-dunya la ra'aytu anni sa'khruju min sakhatihi bi'uzrin yace wallahi ya rasulullah da a ce a gaban wani sarki ko wani shugaba na duniya ne na zauna to ni zan iya in fadi magana da zata gamsa in yi ƙarya in fadi magana da zata gamsar da shi ya yadda da ni laqad u'titu jadalan saboda ni Allah ya bani fasaha a cikin magana walakinni wallahi laqad alimtu la in haddastuka al-yawma hadisa kadhibin tarda bihi anni layushikanna Allahu an yuskhituka alayya yace wallahi ni abinda na gani da a ce na fada maka wani magana na ƙarya har ma ka yadda da ni ma to ai ba wuya ubangiji tabaraka wa ta'ala ya maka wahayi ka gane gaskiyar lamari kuma kai fushi da ni wa in haddastuka hadisa sidqin tajidu alayya fihi inni la arju fihi uqba Allah azza wa jal in kuma na fada maka gaskiyan lamarin da ya faru ban boye ma komai ba to ni fa ina fatan in nayi haka ubangiji tabaraka wa ta'ala a karshe ya yafe mini wallahi ma kana li min uzri wallahi bani da wani hanzari wanda ya hana ni fita yaki wallahi ma kuntu qattu aqwa wala aisara minni hatta hina takhallaftu anka yace wallahi radda na aka barni a baya ban fito yaki bannan a wancan rana ina da ƙarfi na bani da wani rauni kuma ina da dukiya ta ba wani da bani da wani talaucin da zai hana da fita qala sayyidina na Ka'ab yace fa qala rasulullahi sallallahu alaihi wasallam amma hadha faqad sadaqa yace to wannan Ka'ab dai bai ƙarya ba ba kamar wayansu mutane da suka zo suka yi ta rantsa-rantsa suka ce wallahi ga abin da ya hana mu ga ashe kuma duk ƙarya ne ba amma sayyidina Ka'ab to fa shi bai ƙarya ba faqum yace to ka tashi hatta yaqdi Allah fi ka tashi ka tafi ka jira abin hukuncin da Allah zai yi akan ka kai laifi kuma ka zo ka faɗi gaskiya to ka jira hukuncin Allah wasara rijalun min bani salimata wayansu mutane daga bani salima wa'anda suke kusa da shi Ka'ab ibn Malik fattaba'uni sai suka bi shi suka ce yace sun bi ni faqalu li sai suka ce mun wallahi ma alimnaka aznabta dhanban qabla hadha yace ai ba mu taba ba mu taba sanin kai wani laifi ba kafin yau laqad ajazta fi alla takuna i'tazarta ila rasulillahi sallallahu alayhi wa sallama bima i'tazara bihi ilayhi al-mukhallafun dan me ka kasa yin wata dabara dai ko wata ƙarya wanda zaka fada ka nemi hanzari kamar yanda sauran mutane da aka basu a baya suka nemi hanzari me yasa baka yi wata hikima har me yasa ka zo ka fadi gaskiyan lamarin faqad kana kafika dhanbaka istighfaru rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam laka yace ai sauran mutane suka ce ma sauran mutane ma ba annabi ya nema musu gafara ba to kai ma annabi ya nema maka gafara bai ishe ka ba dan me zaka fadi gaskiya har ka jawo fushin annabi wa kanka qala sayyidina Ka'ab yace fa wallahi ma zalu yu'annibunani hatta aradtu an arji'a ila rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam fa ukazziba nafsi suka yi ta zargi na har na yi tunanin koda in koma gun annabi mana in karyatar da kaina an faɗi wata hujja daban sun ma ƙultulun amma da yake imani ya ratsa shi ya ce a hallaƙiya ha za ma'i min ahadin ya ce wannan irin matsalar da ta same ni shin akwai wa'anda suka wannan abin ya same su tare da ni akwai mutanen kirki ba munafukai ba ba kuma wayanda suke da uzuri ba amma ba su fita ba kuma suka zo gaban annabi sallallahu alaihi wasallama ya tambaye su
Qalu na'am, suka ce akwai tare da kai akwai mutum biyu. Na'am laqihu ma'aka rajulani, wayansu mazaje guda biyu su ma irin abin da ya same ka ya same su. Qala misla ma qulta, su ma sun faɗa wa annabi gaskiya kamar yadda ka faɗa masa gaskiya. Wa qila lahuma misla ma qila laka, su ma annabi ya faɗa musu yadda ya gaya maka. Su ma annabi ya ce da su, to kun faɗi gaskiya, ku je ku zauna ku jira hukuncin Allah. Qala, sai na Ka'ab ya ce, qultu man huma, to su waye ne? Qalu murarata ibnu rabi' al-amiri, murara dan rabi' al-amiri da kuma hilal ibnu umayya al-waqifi, su maza biyu ne. Wayannan duka mutane ne tsayayyu, sahabbai ne na gaske, amma su ma ba su fita ba kamar yadda shi Ka'ab ibn Malik bai fita ba. Qala, sai na Ka'ab ya ce, fa zakaru li rajulaini salihaini, wayannan da suka ambata mun su mutanen kirki ne. Qad shahida badran, har ma sun halarci yaƙin Badaru. To ko an sani duk wanda ya halarci yaƙin Badaru yana da matsayi na musamman a wurin Allah da kuma wurin manzansa sallallahu alaihi wasallam. Har ma a wani hadisin annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, waɗanda suka halarci yaƙin Badaru, ko kun sani ne in Allah ya ce da su aikata duk abin da sun ga dama, Allah ya riga ya gafarta musu zunubansu na farko da na ƙarshe. To ya ce, sun ambato min mutane guda biyu waɗanda 'yan yaƙin Badaru ne, manyan sahabbai ne. Fa qultu li fihima uswatun, sai na Ka'ab ce, to ai wa'annan abun sun isa abun koyi a gare ni, tunda su ma sun faɗi gaskiya suka zauna akan gaskiyansu, ni ma na faɗi gaskiya kuma zan zauna akan gaskiya na, ba zan ƙaryatar da kaina ba. Qala fa madaitu hina zakaruhuma li, sai na tafi yayin da aka faɗa min sunayen mutane biyun nan. ونهى رسول الله صلى الله عليه وسلم عن كلامنا, منذ الله صلى الله عليه وسلم يا هنا اي مغنا دمو يا تي daga yau kar kowa yayi magana da mu, kar kowa ya gaishe mu, kar kowa ya je wurin mu ziyara. Annabi ya hana ayi magana da su. To wannan yana daga cikin wato tarbiya ta Annabi sallallahu alaihi wasallam. Idan mutum ya aikata laifi mai kama da irin haka, to za a yanke masa saboda ya san cewa ya yi laifi babba. Sai ya ce, naha an kalamina ayyuhas salasa, ku ukun nan kada kowa ya sake magana da ku. Min baini man takhallafa anhu, daga cikin waɗanda aka bar su a baya ba su fita yaƙi ba. Qala fajtanabana an-nasu, sai mutane suka yanke mana gaba daya, ba mai isowa a gare mu, ba mai gaishe mu, ko mun gai da mutuma ba mai karban gaisuwar mu. Aw qala taghayyaru lana, mutane suka canza mana. Hatta tanakkarat li fi nafsi al-ardu, har kasa ta canza min kamar ba ita kasar da na sani ba. Garin Madina ma ya canja min kaman ba Madina da na sani ba. Fa ma hiya bil ardi lati a'rifu, ta zama kamar da ɗaya wannan garin kamar ba ban san garin ba. Fa labisna ala zalika 50 laylatan, ya ce cikin wannan hali na yanke mana, mun zauna mu ukun nan kwanaki da darare 50. Fa amma sahibaya fastakana wa qa'ada fi buyutihima yabkiyani, to ɗan wannawa guda biyu da aka sa mana takunkumin nan, su dai sun sallamar da lamari kuma suka zauna a gidajensu ba sa fita, suna ta kuka dare da rana. Wa amma ana fa kuntu ashabbal qaumi wa ajladahum, amma ni kuma ni ne mafi ƙarancin shekaru a cikinsu, kuma ni ne mafi jin ƙarfi a cikinsu. Fakuntu, saboda haka ni ban zauna a gida ba. Fakuntu akhruju fa ashhadu as-salata ma'a al-muslimina, na kasance ina fita ina halartar masallaci
tare da annabi sallallahu alaihi wasallam da musulmai wa atufu fil aswaq kuma ina tafiya cikin kasuwanni wala yukallimuni ahadun ba wanda yake zance da ni wa ati rasulullahi sallallahu alaihi wasallam fa usallimu alaihi wa huwa fi majlisihi ba'da as-salati to manzo Allah sallallahu alaihi wasallam idan ya ida sallah kuma ya zauna cikin majlisinsa sai in zo in gaishe shi fa aqulu fi nafsi sai in ce a raina hal harraka shafatayhi bi radd as-salam shin ku annabin nan ya motsa labbansa kuwa wajen bani amsa wato yana shakka ko annabi ya bashi amsa ko bai bashi amsa ba summa usalli qariban minhu kuma sai in zo kusa da shi a cikin safu na sallah wa usariquhu an-nazara to ina satan kallo in kalle shi kuma in sake mai da kaina kasa fa iza aqbaltu ala salati nazara ilayya ina shigo cikin sallah na ina sallah annabi zai kalle ni wa iza iltafattu nahwahu a'rada 'anni nikum an kalle shi sai ya kauda kai hatta iza tala 'alayya dhalika har wannan abun ya mun tsawo min jafwati almuslimina wato muslimai yanke mun da suka yi ya mun tsanani mashaitu hatta tasawwartu jidara ha'it abi qatada sai na tafi har na tsallake katangar gonar abu qatada wa huwa ibnu ammi shi dan uwana ne dan ammina ne dan babbana ne wa ahabbu an-nasi ilayya kuma shi yafi kowa soyuwa a gare ni fa sallamtu alayhi sai na gaishe shi fa wallahi ma radda alayya salama duk da cewa shi dan uwana ne kuma masoyina ne ma tunda al'amari ya fito daga annabi sallallahu alaihi wasallama doka ce aka kafa ba wanda zai yi magana da mu ai da nazo har inda yake na gaishe shi ma bai amsa wannan gaisuwa ba fa qultu lahu sai nace da shi ya aba qatada ta ya baban qatada an shuduka billahi hal ta'lamuni uhibbu allaha wa rasulahu sallallahu alaihi wasallam yace da Allah ina tambayarka ina roƙonka da sunan Allah ka faɗa min gaskiya shin ka san cewa ni masoyin annabi masoyin Allah da annabinsa sallallahu alaihi wasallam fa sakata sai ya shuru bai bani amsa ba an riga an ce kar ya bani amsa kar su yi magana saboda haka bai bashi amsa ba fa sakata fa uttu fa nashatu na sake roƙansa fa sakata ya sake yin shuru fa uttu fa nashatu na sake roƙansa fa qala Allahu wa rasuluhu a'lam sai yace Allah da manzansa su sun fi sani ko kana san Allah da manzansa ko baka san su Allah da manzansa sun fi sani fa fadat 'ayna yace sai nayi hawaye wa tawallaitu sai kuma na komo hatta tasawwartu aljidar na sake tsallake katangan na fita fa baina ana amshi fi suqil madina yayin da ina tafiya a cikin kasuwar madina iza nabatiyun min nabati sham sai wani banabate daga kasar sham yazo ya same ni a kasuwa mimman qadima bit ta'am daga wanda suka kawo abinci daga kasar sham yabi'uhu bil madina suna sayar da shi a kasar madina yaqulu yana cewa man yadulluni ala ka'ab ibn malik waye zai nuna mun wurin Ka'ab ibn Malik fa tafiqa an-nasu yashiruna la sai mutane sun fara nuna mun shi hatta ja'ani har ya iso gare ni fa dafa'a ilayya kitaban sai ya bani wani wata wasiqa min malik ghassana daga sarkin ghassanawa wa kuntu katiban ni kuma na kasance mai iya karatu da rubutu ne fa qara'atuhu sai na karanta wannan littafi ko wasiqa fa iza fihi abinda yazo cikin wannan wasiqa amma ba'du bayan haka fa innahu qad balagana yace mun ji labari cewa anna sahibaka qad jafaka
mutuminka ya kika wato yana nufin annabi sallallahu alaihi wasallama kenan walam yaj'alka Allah bidara hawanin wala madhi'atin to Allah ai bai mai da kai kaskantacce ko lalatacce ba falhaq bina nuwasika ka bar shi ka zo wurin mu za mu yi maka komai fa qultu hina qara'atuha da na karanta wannan wasiqa nace wa hazihi aidan min albala yace to wannan ai daga bala'i ko jarrabawa ne fa tayammamtu biha tannur fa sajartu sai na nufi murfu sai na kone wannan wasiqa hatta idza madat 40 min al-50 kwana 50 da aka kafa mana takunkumin nan kwana 40 duka suka wuce muna cikin wannan hali matsananci wa wastalbasa al-wahyi kuma wahayi ya tsaya wahayi baya sauka idza rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya'tini sai kwatsam sai naga wato dan aiken manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo a gare ni fa qala sai ya ce inna rasulullahi sallallahu alaihi wasallama ya'muruka an ta'tazila imra'atak ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana baka umurni bayan takunkumin da aka kafa maka akwai wata doka kuma ta fito ka yanke wa iyalanka kada ka sadu da iyalanka fa qultu sai na ce utalliquha amma za af'alu yace in saketa ne ko in yaya fa qala la yace a bal i'tazilha fala taqrabanha yace ka yanke mata kada ka sadu da ita kamar yadda miji zai sadu da iyalansa wa arsala ila sahibayya bi misli zalika kuma ya aika wa abokan nawa guda biyu ma kamar yadda ya aika mun fa qultu limra'ati sai na ce wa matata ilhaqi bi ahliki ki koma gidanku fa kuni indahum ki zauna tare da su hatta yaqdi Allahu fi hadha al-amr har sai ubangiji in ya yanke hukunci cikin wannan lamari fa ja'at imra'atu hilal ibn umayya rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama fa qalat la sai matar hilal ibn umayya daya daga cikin yan takunkumin tazo gun annabi sallallahu alaihi wasallam ta ce masa ya rasulullah ya manzon Allah inna hilal ibn umayyata shaykhun da'i'un laysa lahu khadim shi hilal dan umayya tsoho ne marasa karfi kuma ba shi da mai masa hidima fa hal takrahu an akhdumahu shin zaka hana ne idan na zauna na yi mishi hidima kurum ba tare da saduwa ba qala la yace a walakin la yaqraban ban hana ki hidmarsa ba amma kada ya kusace ki kamar yanda miji yake kusatan iyalansa wa qalat innahu wallahi ma bihi harakatun ila shay yace ai tace ya rasulullah ai bashi da wani bukatar mata ma gaba da tunda wannan abu ya faru wa wallahi ma zala yabki munzu kana min amrihi ma kana ila al'an wallahi ya kasance kuka kawai yake yi tun da wannan lamari ya kasance a kansa har zuwa yanzu fa qala li ba'd ahli sayyidina Ka'b ibn Malik ya ce to wayansu mutane na daga dangi na suka ce mun lawista azanta rasulullahi sallallahu alaihi wasallam fi imra'atika faqad azina li imra'ati hilal ibn umayya an takhdumu suka ce ina ma da kai ma kaje ka nema daga annabi sallallahu alaihi wasallama ya baka izini kamar yanda ya ba Hilal ibn Umayya izini matansa ta yi mishi hidima ta kamar yanda muka ce hadisin iya da tsawo gashi nan ma lokacin bai ishe mu mu karasar da shi ba za mu dakata a nan insha Allah in Allah ya ba mu iko za mu karasar da jawabi akan hadisi a cikin darasi mai zuwa wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh